أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna likitanci a addinin musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce kufantawa. Wannan takaitaccen nasiha ta mu ta shahi fawaidu alqaranfal ma alhalib, fa'idodin da Allah ta'ala ya saya a cikin karamfani, garun hon da ainihin wato madara. Wannan haɗi na garun hon karamfani, ya an ce alƙaranfal larabci, 'yan Najeriya suke ca karamfani. Karamfani ba Hausa ce ba gaskiya. Aron kalma ne aka yi, larabci ne, alƙaranfal larabci kenan. Mu ko nan kaga Hausan mu na adar muna ce masa garun hon. In kana so a gane sai ka ce garun hon. To lalle ne ana tabbatar da haɗi na musamman tsakanin karamfani da madara, wanda shi wannan karamfal ana ɗibuwa kamar diralekis guda na madara, diralekis biyu na madara kamar haka, a tafasar da ruwan zahi a zuba madara, sai a ɗibo kamar koshiya biyu ƙanana na garin karamfani sai a zuba. Ya aka zuba sai a sha tun da safe ba a karya ba diralekis guda, sa'annan kuma da murece a sha diralekis guda. Shi da muka ga ya dace mu yi takaitaccen nasiha akan abin da ya shahi wannan fa'idodi na karamfani, wato a cikin likitanci na addinin musulunci, domin ya kasance fa'idodi ga al'umma musulmi na yanki daban-daban na duniya. Yujadu al'adidi min fawa'id alƙaranfal ma alhalib, akwai fa'idodi masu yawa waɗanda suka tattaro na karamfani da madara. Wa yastakhdimu fil adidi min alwasfati, ana haɗa siffofi daban-daban wal ilajil kasira min al'amaradi, ana magancewa matsaloli masu yawa. An gane ko ka alamul asnani, ana magance larura ta ciyon haƙori, wallathatu da dasushi wa gairaha da wani wannan min al'amaradil ukhra na rashin lahiya daban-daban. Wa yumkinu wato amala hadhihi alwasfat bi suhulatin fil manzil, a cikin sauki kana iya hada wannan siffa ta wannan hadi na karamfani a cikin gidanka domin ka fa'idantu da fa'idodin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saya a cikin karamfani da madara. Fawaidu alƙaranfal wal halibu lissihhatul amma, wato akwai fa'idodi ga karamfani da madara ga lahiyar jiki gaba ɗaya. Ya amalu ala taqawiyatul izam, haɗa karamfani da madara a sha yana amfani wajen ƙarfafar da ƙashi, wa yu'azzizu min kasafatiha, yake girmamar da shi, wa yuqallala khatar al-isabati bi hishashatil izam, yake hana ɗan adam ya kamu da rashin lahiya na raunin ƙashi, lihtiwa'ihi alal calcium, saboda in an haɗa karamfani da madara za a samu sinadari na calcium wa vitamin D da vitamin D. Yu'alji al'aqimu, idan aka haɗa karamfani da madara aka sha yana magance larura ta rashin aihuwa wa di'ifil jinsi da raunin mazakuta inda kullal jinsaini, wato a wurin nau'i guda biyu na ma'aurata a rajal wal unsa, namiji da mace. Wa yasinu min sihhati wa ada'il qalbi, wato yana ainihin kyautata lahiyar zuciya, wal kulli da koda gilibban ɗan adam, wal kabdu da anta, wa dihal da saifa rat, wal ma'ada da tumbin ɗan adam shine estoma. Ya ƙome bi takhfifi alamul mafasil, idan aka haɗa karamfani da madara yana sassautan maka rashin lahiya na ciyon gaɓoɓi, wal tahabu rheumatism da rashin lahiya na rheumatism, wa ya'mal ala taradil balgam, kuma yana amfani wajen korewan majina, wa yu'alij iltihabul halqu, yana magance larura ta rashin lahiya na makoshi wal lozataini da makarun ne. Yukhaffafu min hiddati nawbatir rabaw, yin amfani da karamfani da madara yana sassauta maka rashin lahiya na assum, huka kenan, wasi'al da tari, wansi dadal anfu da lilliƙewa hanci, kama yu'alij nazalatil bardi, kamar yadda haɗa karamfani da madara yake magance maka majina hanci, waltahabu sha'abul hawa'iyya da rashin lahiya na na'ura mai kula da sheda makwargagon ɗan adam. Ya ƙumu bi tanzimu amaliyatul hadam, haɗa karamfani da madara wuri ɗaya a sha yana magance maka larura ta rashin narkar da abinci. Wa yu'alij ittirabatil jahazal hadamiyya, yana magance maka matsaloli na tumbi, misalil imsaku kamar kumburi,
lihtiwa'ihi ala nisbatin aliyatin min al-alyaf al-ghaza'iyya saboda in aka hada karamfani da madara za su tattaro sinadarai masu yawa na alyaf al-ghaza'iyya kama anna min fawaid karamfal ma al-halib kamar yanda in aka hada karamfani da madara annahu ya'mal ala takhlisul ma'ada yana kubutar da tumbin dan adam wal am'a'u da hanjin dan adam min al-ghazati daga gas wa yu'aliju qurhatul ma'ada yana magance kurajen ciki sune ilsar wa yukhaffafu min a'radil bawasir kuma yake sassauta maka larura ta basir shine dan kanoma yushiru ayyununi annahu yuqallala min qadar hudusu tashawuhat khalqiyya fil ajna aw hudusu wuladatin mubkira tabbatar da bincike akan nuni cewa hada karamfani da madara a sha yana daidaitar da tsari na halittar jinjiri a cikin ainihin wato cikin uwarsa da hana aihuwa ba lokacin aihuwa ba ma'ana abartama wa yusa'idu fi takwinil jihaz al-asabi lil janin kuma yake taimaka wajen gina na'ura mai kula da jiyojin jinjiri bi shakalin slim ta hayya mai sauki lihtiwa'ihi ala omega 3 saboda in aka hada karamfani da madara aka sha za a samu sinadari na omega 3 yusa'idu ala numul janini bi shakalin tabi'i sa'annan idan uwa tana shan karamfani da madara yana taimakawa wajen daidaitar da halittar dan adam jinjiri an gane ko saboda akwai sinadari na ma'adani gare shi almuhimmatu misal alhadid was sodium wal phosphor domin akwai sinadari na alhadid akwai sodium akwai phosphor a cikin sa kama annahu yusra'u min amaliyati alwiladati min khilal musahimatu fi ziyarati taqallusat fi arrahim khilal alwilada kamar yadda ya amfani da shi yake taimakawa wajen kaɗantar maɗiya mace da larura ta ciwo wanda ake fama da shi lokacin aihuwa laki yajibu alal hamil istisharatu tabibu yana da kyawu ga mace mai ciki in za ta amfani da karamfani da madara ta shawarci likita wanda yake da ilimi game da wannan al'amari al-mu'aliji likai yuqarraru idza kanat hadhihi al-ughziyatu munasibatu wato amla saboda ya tabbatar mata da cewa wannan ya daidaita da ita ko bai daidaita ba yuqawwi zakira yana karfafar da tunanin ɗan adam idan aka hada karamfani da madara wa yusinu amaliyatul hadam yake kyautatar da na'ura mai narkar da abinci kamar annahu yuqawwi adlatil masana kamar yadda karamfani da madara suke karfafar da gabobin vesi mahitsarar ɗan adam wa yu'aliju salsalul bawl yake hana ma mutum hitowa hitsari in ka ƙara hitsari ya zo daga baya shine salsalul bawl shine taqatirul bawl kenan wa tabawwulul iradi da hitsarin kwance kenan ya kuma bi tahsini sihhatil lasatu idan aka hada karamfani da madara ana sha yana kyautatar da lahiyar dasu shi wal asnani da haƙora wa yukhaffafu yake sassautawa yaskunul alam yake sassauta maka radadi wa yanshitul jism yake nishadantar da jiki wa yukhallisuhu min ash-shu'ur bid-da'f yake kubutar da jiki daga larura ta rauni wal khamula da dumewa wal qalaq da damuwa ya amala ala tahsin hasatul basar yake amfani karamfani da madara wajen kyautatar da lahiyar ido kamar annahu yanzu mustawa sukkar fiddam kamar yadda karamfani da madara suke daidaitar da diabetes a cikin jinin ɗan adam wa yuhafizu alaihi suke daidaitar da shi su kiyaye wa yuqallal khatar al-isabati bi marad as-sirtan kuma suke kare ka daga kamuwa da larura ta rashin lahiya na kanser ya kuma bi ta'aziz ada'il jihazil mana'i kuma yin amfani da karamfani da madara yana amfani wajen karfafar da garkuwar jikin ɗan adam wa yamna unmu wa intisharul jazurul hurrati fil jism yake hana watsuwar intisharul jazurul hurra kenan wa yutahhirul jism yake tsarkakewa jiki min al pirosat daga kwayoyin virus wal fitriyat da kwayoyin fitriya ta'amalu fawaid al karamfal ma al halib ala tatahhirur rahim ya amfani da karamfani da madara yana amfani wajen tsarkakewa ma'aihwa wankin ma'aihwa wa yu'aliju di'f dawrat ash-shahriyya kuma yake magance raunin al'ada wa yukhaffafu al-alamu al-murafiqatu laha kuma yake sassauta ma mace radadin da take fama da shi na al'ada wa yu'aliju dagal hasharati yake magancewar larura ta ainihin cizon kwari wal tihabatil jildiya da rashin lahiya na fata yuhsinu min sihhatil jildi yake kyautatar da lahiyar fata wa yu'aliju hubbu shabab yake magance butan damur kama ya amala ala tahsin ada dauratud damawiyya kamar yadda karamfani da madara suke daidaitar da aikin da Allah ya daura ma na'ura mai kula da jinin dan adam fil jism a cikin jiki yu'alij ittirabatin nawm yake magance larura ta rashin bacci wa yuhsinu halatin nafsiyya yake kyautata rayuwar dan adam wa yu'azzizu amaliyatu bana'i wa takwinil adlat yake karfafar da gabobin jikin dan adam wa yukhaffaful wazn yake sassauta maka jiki
wa yu'azzizu amaliyatu hirqud duhun yake taimaka wajen narke maiƙo azza'id mai karuwa a cikin jiki. Idza kana al-halib khali min ad-dasm, idan ka hada madara wadda bata da maiƙo. Yaqumu bi tasfiyatil bashara, ya amfani da karamfani da madara yana tsarkake fata min al-hububu daga kuraje wal basur da kuraje wal baqa'ud dakina da baki-bakin da yake bata ma mata huska. Yusa'idu al-qaramfal, karamfani yake taimaka fi ta'ziz dawrat ash-shahriyya wajen karfafa al'ada inda nisa'i wurin mata. Wa yuqawwi adlatur rahim, yake karfafar da gabobin ma'aihwa. Kama annahu yaqumu bi taqawiyati basilat ash-sha'r, kamar yanda karamfani da madara suke karfafar da gashin mace, wa yaqihi suke kiraye shi wato bi taksir wa yan'imu ash-sha'r, yake ni'imtar da gashi, wa yazidu min kasafatuhu, yake taimakawa wajen ni'imtar da wannan gashi ya taro na mace in tana shan karamfani da madara. Ya hata wuya alkaramfan, lalle ne karamfani ya tattaro alama jamu'atin min al'anasir al-muhimmati li sihhati al-insan, ya tattaro sinadarai masu yawa inda suke kula da lahiyar dan adam, misal al-jalovitin wal folonid wal oginil wal magnesium wal hadid wal alyaf wal potassium. Duka wannan sinadarai ne waɗanda ake samu idan aka hada karamfani da madara. Yu'alij as-sada'u, karamfani da madara suke magance wa ciwon kai an tariq wada'ul karamfal, ta sai hayya sayya karamfani al-mabahun, wato gari alaƙita a imashi, wato a cikin wata ekkada al-muballal wadda aka jika ta wadda aha alal jabin, a aza akan kumatu limuddatu 5 wato 10 daqiqa, tsawon minti 15. Kama yumkinu min khilal khalad mulaiqatan min al-qaramfal, kama yadda ana hada karamar koshiya ta karamfani ma mulaiqatan min zait jawzul hindi, tare da karamar koshiya ta man kwaka, wa mulaiqatan min zait los, da ainihin wato koshiya ta abin nan man los, wa tadlikul jabini bil mazij, sai a hada su a ainihin wato shahwa ga jikin dan adam, ga huska kenan abin nan kumatu. Fawaidu karamfal mar'a halib lisihatil jinsiyya lirrijal, akwai fa'idodi ga karamfani da madara wajen kula da lahiyar jinsi, karhin jima'i kenan. Ta tabiru min asasi da'ifil jinsi, yana daga cikin mafi abin nan tushen raunin mazakuta inda rijali, wato wurin diya maza hiya mushkilatu da'ifil intisab, shine raunin mazakuta. An gane ku, allati tu'saru bi shiddati alal alaqati zawjiyya, wanda suke da tsanani wajen tasiri wajen alaka ta rayuwa. Kama annaha tuhdisu ma bainal jihazul asabi, kamar yadda shi karhin mazakuta ana samun shi ne daga na'ura mai kula da jiyoji, wal adali da na'ura mai kula da gabobi, wad dawratid damawiyya da na'ura mai kula da jinin dan adam, wato addi al isabu wato bi ba'd al amradi, yake kai da kamuwa da shashin cututtuka na rashin la al ukhra, misal irtifa'u daga tiddam, kamar hawan jini, wasukar kamar diabet, wal qalbu da ciyon zuciya. Duk wannan matsaloli ne waɗanda suke hana wa ɗan adam yin jima'i da iyali. Ila isabatu rajul bi da'iful intisab, kenan waɗannan matsaloli sune suke kan ɗan adam ga raunin mazakuta. Wa tusabbabu hadhihi al mushkilatu al qalaq, wannan matsala take kan ɗan adam ga damuwa wa adamu thiqa, da rashin amintuwa fi nafsi ga rayuwarsa. Wa yatimmu al i'timadu bi shaklin kabir ala al qaramfal fi ilaj hadhihi al mushkila fi dibbus sini. Hakikan dibbus sini sun dogara akan magance irin waɗannan matsaloli a cikin karamfani da madara. Lihtiwa al qaramfal ala ba'd al mawad al kimaiya an nashatat wal markabat al ukhra allati min bainaha himdul folic, wanda a cikin wannan hadi ana samun himdul folic wa vitamin B wa vitamin A wa vitamin J wa kullu hadhihi al vitaminat, dukkan waɗannan vitamin ta'amalu ala tahfiz al-qudrat al-jinsiyya, suna amfani wajen karfafar da mazakuta ladar rijali wajen diya maza. Haisu yatimmu tanawul masahuqul qaramfal, ta yanda za a dibo garin karamfani ila kwab min al-halib a cikin ber na madara, wa yatimmu tanawuluhu kullu subahan, sai a shashi kowace sahiya wa qabla an-nawm, gabanin kuma bacci. Fa sawfa yusa'idu zalika ala takhallus min mushkilati da'if al-jinsi ladar rijal, da sannu wannan zai kubutar da kai daga larura ta raunin mazakuta. Kenan ana sha da sahi, ana sha kake a shiga bacci. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan nasiha, da fatar za a yi amfani da wannan bayani, a yi ƙoƙarin kuma taimaka ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyi na sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke sauraron wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna da warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku tuntuɓa Farmasi Islamic Rahama akan waɗannan lambobi
96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39. Insha Allah nan za mu takaita sai wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.